lafiya na zo na ganka da bulo haka a kanka? Wallahi tallahi ba leburanci na fara ba. Duniya ce ta yi zafi, shi ne na ce bari in zo da dora kai na bulo. Ko zai sa mutu. Au, kai yanzu nan neman mutuwar kake kenan. Tunda muna cikin wani hali ya kwara mutum ya mutu ba ne ba zan iya kai kaina ba ne. Je rataye kaina shi ne zan dora kaina bulo. Ai haƙuri ake yi. Ka ce ba za ka yi haƙuri ba? Saboda Allah da annabi to ai yanzu in ma yanzu da kake cewa ba za ka kashe kanka ba nutsewa za ka yi a nan gurin ka nutse ka kar abin da da ka guda ya faru ka zo ka nutse kuma ka zo ka mutu din ka yi haƙuri ka sauke abin ka yi haƙuri shike bari kama maka To kama saboda kawai ka ci ka koshi sai ka zo ka dora bulo kanka ka ce wai duniya ta yi ma nan a gidan uwarka na ci na kohi. A?